'yan nepa ne mun zo ka ba mu kuɗi masu shaguna ina mai caji na mai waya kai ma mai batir kai ma mai fawa bank ma sai kun biya mu kuɗi 'yan kasuwa mai tafiya kan kafa inda haske ya gita ku ba mu kuɗi. Hubbi kin san ina son ki, ba zan taɓa rayuwa in babu ke ba. Hubbi ka san ina ƙaunar ka, ba zan taɓa rayuwa idan babu kai ba. Hubbi kin san me yake faruwa ne? A'a. Gaskiya kamata magana a wurin na ayi shi a wuce. Ina son ka ai, kai ka sani. Gaskiya ne na shaida, amma hakan da zai tabbatar min kina so na shine ki yi min iso gidanku in kawo kuɗin aure na. Allah? Insha Allah. Ai kom na ji daɗi sosai. Hubbi ka san wani abu? Wallahi abin da ni ke damuna shine mutanen garin nan. Wallahi abin da suke mai Hindi ne ba na jin daɗi akan shi kwata-kwata. Gaskiya shi ma kamata ya dinga kama girman shi dan yayan nan naki. Ku ba marayu bane wai? To, ko da mu marayu ne shi ya zama mu ba mu da yancin da zamu fito mu yadda muka so a gari. Ya kamata ni da kin ga ke ƴa mace ne ku dinga Kai. Yanzu dan Allah gurza abun naku har ya kai haka? Amariya ya kai haka. Kai? Mace ne fa? Kai har kana da bakin magana? Kai ka san abin da yarinyar nan ta mana ne? Kin san me kika mana? Kun ba ku da ita da yayanta me ta mu baban mu me suka mu baban mu? Gidan mu suka je suka kai karan mu suka sa baban mu hede ya anshi wajen 5,000 a hannun mu. Ku burin ku sai kun adabu kowa a garin nan? Kai ka gane lissafin ne ko baka gane ba na ce ka shu baka gane ba ko? Ai ba zan gane. Yi mata bayani ne. Kai ya ne wai? Ya ne kake cewa kai? Zaka ciza mana ne? Kai. Mene maka da zaka kama mari na? Amma Ku dai bara ku fasa abin da kuke yi ba ko ku dai bara ku taba canja halin ku ba wallahi. To wallahi sai na ga ya ka da yayana. Kai kuma abin da nake so za mu haɗe. Kaman ya dama ku ko sai mana ulai shi da Allah. Kai ya ne wai? Ba ni ita nan da Allah ko 200 muka sai da kai. Zaka ciza mana ne? Zuru ba ya cin zuru ba sai da da ai zuru ko Allah wallahi. Kai. Buga mai da. Za ka ware ko ba za ka ware ba? Buga mai. A ce anan dan me kai? Buga mai da. More da Allah. Kai yan wahala. Waje da Allah ko ba ko mu ba za mu. Mu bata nan, zo mu bata nan. Akwai wanda ya isa ta kai. Ba ma mu bata. Gozo, jawo ta, ka kwance igiya, ka kwance da sauri. Duba mana dan daudin nan baya nan. Duba wani.
Shoren ubanki. Gwarzo ya na ganku da akuya yau bayan kan wutan ne? Kaman ya bayan kan wuta. Wuyan nan da ka ganta ta jingina ce, jingina aka ba mu ita. A'a Gwarzo, kaffa ku zo nan duniya ku sha wahala ku je lahira ku shiga wuta fa. Mu zo duniya mu sha wahala mu je can mu shiga wuta. Ai gwara mu ji daɗi a lahira. A nan mu sha wahala. Akwai nan da kake ganin ta. Mun je gyaran wuta gidan wani tsoho. Ya ce bari ya ba mu jingina akwai nan mu dan jona masa wuta gobe. Mu kawo masa ya biya mu kuɗin wutan mu kawai mu je kan. Kai? Anya wannan akuyan ba ta yanda barazana ba ce? Dan shekaran jiya a gabana aka yi cinikinta. Wallahi sai na ga mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na shiga uku sarki buli na bari na lalace. Inna lillahi. Kai da ba ke nake nema Indu. Me buni ya sa kai na baya jiki na sarki buli hankali na baya jiki na. Na shiga uku sarki buli yau an kuci bulta ni an kassara ni an yi galgala an fice tsakanin an mun kallon ya shi addini. Wai wallahi inna lillahi wai. Me ya faru? Yanzu ya akwai da uwata ta mutu ubana ya mutu na tattara nake jira wai idan kanwata ta tashi aure in mata hidima yau zalkibul an shiga an kwantale ni yau an kankare ni an yi galgala na an kwakule ni an kwashe wannan akuya an sai na shi ai dama na gaya na ce dama akuya kici dama na ce akuya kici kai da Allah da ka sa zalkibul me kake nufi haba wa'annan yan nefan da suke bi gida suna ansan kuɗin wuta su ne suka ɗauka. Kana nufin Abbati da Gwarzo suka gani da akuya ta? Kamar a gaban ka akai. Kana nufin Abbati da Gwarzo suka haura gidana suka daukan min akuya? Tabbas. Kana nufin kaga ɗan nefa Abbati da Gwarzo da akuya ta? Kutumar uban nan kai yau sai mun toka talgen bala'i. Na rantse da girman Allah idan duk abin da na mallaka zai kare sai mun yi kutumar bura uba san dawo min da akuya ta. Dan Allah ni da yanzu ina suka yi wannan ba yanzu ba lokacin wannan abu. Wait, ina ji. Nan suka yi wata kwana ba na dau ma alƙawari ba mu je dan yanzu mu je kawai. Biyo ne kamar zare. Ka biyo ne kamar zare mana. Ka akuya ba abin da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata nawa muna fakonyan da zamu yi mu kashe yarinyar nan. Wannan ne rana na farko da na samu dama da zan kashe ta. Shine kawai ya faɗo yazo shigo. To yana ci uwarsa gware ya sani. Har mamaki kuke bani a cikin ƙauyen nan. Yanda kuke yi abubuwa kamar wanda Karima ta shanye ko ta mallake ku. Ko da ta yi aure 10. In ta fito sai na aure ta. Ina da soyayya ce. Manu, ya zama dole ka rabu da ni. Na rantse da Allah. Sai dai ku ce na kashe kai na ƙauyen nan. Akan wata yarinya da bata san kana yi ba? Kawai babban buri na Allah ya cika mun buɗin gana kashe yarinyar nan. In kashe ta ya zamto babu ita babu labarin ta. Ina son maka tambayoyi guda 3. Don ka amsa so 3, za a amsa soyayya ka cikin dakika 3. Zan yi ansa miki dukkan tambayoyinki amma banda ta ƙarshe. Kaf cikin wannan ƙauyen ban ga sa'an tsayuwa ta ba. Sani da na Karime ba gaba da gaba ba a cikin ƙauyen nan babu wanda zai ja da ni akan kari. Za mu je za mu kashe. Ba tsoho, ba tsohuwa, ba yaro, ba yarinya. Za mu kashe su. Daga safiyar yau zuwa wannan lokaci mun rasa mutane 30 a wannan ƙauye wanda suka rasa rayukansu. Yanzu gagawan 'yan mata guda 2 an kawo mana su ma sun rasa rayukansu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah mama. Hannatu. Mama. Inna lillahi wa inna Mama. Hannatu. Allah jikina mama. Inna lillahi. Malam hada kusumbi. Mama. Hada kusumbi. Mama. Kai. Kai me kake a cikin wannan daji? Sa'annan ina iyayenka suke. Lip. Lip. Wane ne kuma lip? Sosso kamar wuka zan yi in kashe shi. Nirak, na maka alkawari sai na kawo ƙarshen lip. In kere na hawo zabo na hawo. Na rantse da Allah ya sake haɗawa. Kun ishe ni. Idan na sake ganin yaron ne na bubburma maruka ba ta kanta ma kan fara ba. Kai! Ba za ku yi mana shiru a nan gurin ba ne idan na ƙara so nan gurin duk wanda na kama sai na yanke mai harshe kuma na ba shi ya cinye. Masu shaguna
ina mai caji na, mai waya kai ma, mai batir